da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa. Dan wani in ya gyaru gani na za a ƙaru, cutar shi za a ƙwaru, lalacewar duniya ce. Mu haɗa kan mu tare, mu tsira tare, junanmu babu bari, abin kamar ciki da hannun kowa. Da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa. Assalamu alaikum. Yaushe ka shigo yaya? Yanzu na shigo Harira, ina ta magana baki ba. Harira, alhamdulillah da alama da kin samu sauki. Kin samu lafiya. Alhamdulillah yaya. To abin da muke so kenan. Yanzu abin da za yi bari in yi wanke nan. Me ya kamata in yi wanke? A namiji da wanke kuma a'a wallahi ba dai da ni ba. Ha? To yanzu laifi ne na ce miki wanke. A'a wallahi ya ba dai da ni ba ka. Kai. Ka bari dai yanzu in yi da wanke je in duba cikin abinci. Na ma yi kai. Alhamdulillah. Allah na gode ma. To da ce ki bani in wanke. A'a wallahi na ma yi. To yanzu abin da za yi tunda kin ce za ki dafa abinci to sai ki tashi ki samu sai ki wanka ki fes ki ji daɗi a jikin ki Harira. Kin san daɗin da nake ji kuwa? Kai dai zo mu shiga daga ciki. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Harira, wannan kuma me? Maganin mura ne fa. Baka gani ba ne? Na ji murar da ke damun ki, amma likita ne baki wannan abin? Ni fa nace maka maganin mura ne, ba na son irin wannan tambayar. Kan yi abu sai da fushi. Allah na gode, na ji daɗin da ba Harira lafiya. Ina tambaya ne. To, na maza to gani nan bari shigo. Harira ta Allah.
Harira. Ina fa lafiya ba lafiya. Ina gida. Harira ce wallahi ta yi dan tsaya tana gyara gida, ta yi shara, sai ta ɗauki ruwa za ta shiga ban ɗaki ta wanke jiki. Kawai sai ta ƙwallon ihu ta bani. Jikin ya yi tsanani. Dan Allah ka zo yanzu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To yawa to alhamdulillah sai ku shigo. Yarwa, salamu alaikum. Salamu alaikum. Barka da Ina gajiya. lafiya da Ya kokari. Ina gajiya. Lafiya da wallahi kwana biyu. Amma gaskiya kun taka sa'a. Ai fita zan kenan nan kuma. Allah sarki. Wallahi tallahi. To Shi yasa muka yi gaggawa muka ce ba za mu same ka. Gaskiya ne wadanda. wato ba wata magana ba ce, amma dai magana ce mai muhimmanci. Saboda yanda al'amuran shaye-shaye yi mana yawa a wannan gari namu. Da mashayan da masu kawowa suna nema su yi wa wannan garin namu ƙawanya. Sun mana illa. Amma kuma ba mu sani ba kowa menene ake cewa. To amma abin da ya faru shi ne mun yi iyaka bakin ƙoƙarinmu, kuma shirye-shirye ina so in tabbatar maka ya yi nisa. Mun fara gane waɗanda suke shan shaye-shayen, yaran da suke shaye-shaye mun fara gane waɗanda suke shaye-shayen, mun fara gane wasu daga cikinsu, amma shi masu kawowa su ne matsalar. Amma mun samu kyakkyawan goyon baya kuma su hukumar tsaro sun yarda za mu yi aiki tare da su don gano masu yin wannan kullum. Ƙwarai kuwa sun ba mu goyon baya 100%. Amma ba kama kowa bane. Abin da yake faruwa shi ne abin da ya kamata mu duk wani shirye-shirye da zamu yi mu tabbatar da cewa wannan garin ya gyaru, shi muke ɗaukan matakan. Abin da muke so mu sanar da kai shine shirye-shirye ya yi nisa. Shirye-shirye ya nisa, kuma duk wani wanda yake da haƙƙi a wannan abu, akan wannan harka, akan wannan gari, duk wani mai faɗa a ci muna bin sa ne, muna sanar da shi. Hatta hukuma mai gari duk mun sanar da su, ba don komai ba saboda haɗa hannunmu gabaki ɗaya domin mu tunkari wannan matsalar. Saboda hannu ɗaya an ce ba ɗaukar jinta. Yawwa, haka ne. Shi yasa kama muka zo mu sanar da kai. Haka yake. Ƙwarai kuwa. Don muna so ne ya kasance an ɗauki ƙwaƙwaran mataki. Don haka muka gani ya kamata hakkinmu ne kowa mu sanar da shi. Amma ina son ku san wani abu. Ni zan taimaka. 100% a cikin wannan tafiya. Alhamdulillah. Matakin da za ku ɗauka ina son sanar da ni tukunna. Shikenan. Alhamdulillah. Dama ai abin da yasa da kai da mu da su mu haɗa hannu gaba ɗaya sai mu iya ɗaukan lamarin gabarar gaban gabaki ne. To Allah ya samu dace. Allah ya samu dace. Ai sauri yake. Tunda sauri kake. Mu kyale shi. Kila jiran shi ake ba. Matakin da aka ɗauka. Kana ji na? Duk matakin da aka ɗauka sai ku kokari ku sanar da ni kafin. Ba matsala. Da hannun kowa a tantance gummai nufin alkairi idan dan wani ya lalace bai sa idanu ya kyale. Da hannun sarki riƙon garma ko mutunci ma mai mutunci yake sama
har tukwici ma riƙon jin kanu sosai ya fi so shi ma riƙe ɗan wani dabara ce ba asara ba da hannun kowa a gyarawa har da ɓatawa idanu kar ku ɗaukewa hannu ku sanyawa tunani ma yana sawa ai taɓa cewa kulawa ta fi sangayya za a gyarawa da hannun kowa a gyaggyata da hannun kowa a gyaggyata kar a sharewa kamar yadda ne ma bayani shi wannan na roba sha ne da wanka ba da kullum sai kuma shi wannan na kwalban hayaki za a rage mata safe da dare idan za a kwanta masha Allah kuma wannan farar ledan ana iya a barbada haka a kofar daki idan za ta fita iya sosai ta ga tsallakawa insha Allah Allah ya samu insha Allah kin sassa cikin jaka na saka ta a ciki insha Allah za a kiyaye za a yi Allah ya bada lafiya Allah ya bada lafiya kan Allah ka ce nan da kwana uku da na'am almaji zaka iya dawowa amma sai ka da kai kadai ita ba sai ta abin nan ba sai an zo da iyali ba a wasu huta insha Allah madalla amma almaji to masha Allah Allah ba da lafiya to Allah ba da lafiya madalla Abin Yusra, da magana da nake son zami da kai wallahi. To, me zai hana mu tafi da ita gida? Idan a gida ne zan dinga yi mata magungunan nan ina gani. In ku ta koma gida, ba lalle bane ba ta dinga yi. Gaskiya kai ma kin zo da shawara mai kyau. Domin na ga musu da cewa Musa shiriri ta zai mana haka na ita ma shiriri ta za ta mana. Ko mun kwana biyu muna faman wahala mun samu magungunan ya kamata mu biye da malam ya samu da dokan wannan kaidan magani. Na gamsu wallahi amma sai dai hanzari ba gudu ba. Kina ganin Musa ko zai amince yadda da ta kwana biyu bata nan ko mu wuce ita gidan mu? Ni fa na san yaya ba zai ce komai ba. Kana alhamdulillah Allah taimake mu. Da mu karasa. Insha Allah hakan zan kira shi a waya. Da hannun kowa da hannun kowa da hannun kowa da hannun kowa da hannun kowa. Dan Allah TV sai ki dinga goma mutane kaya ba za ki murje shi ba. Ni wallahi na gaji. Ai kayan naki. Kayana ne masu dauda. Kayana ne ke da dauda. Za ta shafi wasu inda ya jajarfa garka. Kin ci darajar kayan umma na gurin nan in ba haka ba da ke kadai zaki wanke su. Kowa silar ba za ta wuce wannan ba. Da hannun kowa, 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 da hannun kowa. Lasa gida. Hello, Fauziya. Ɗazu nake ta jiran ki. Wallahi ina ce ka sa na aiki, shi yasa ban kira ki ne. Wai kin san me ke faruwa kuwa? Sai kin faɗa. Wallahi Halira ce wai aljanu suka shafe ta. A yanzu haka fa an kai ta gidan Malam Shakir mai dare duka. Kuma ke kin yadda aljanun take da shi? Wallahi ban yadda ba. Ba wani aljanu da suka shafe ta. To yanzu ki bari.
kar ki ce komai in kika zo za mu yi magana. Sai ta shafa ko ba duka ba. To shi kenan babu damuwa. Yanzu ne zan ƙaru su ta gidan Anti Fauziya, wallahi a nan kuɗai da Sajid. Da hannun kowa, da hannun kowa, hannun kowa, da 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 hannun kowa. Shaye-shaye da illa, yin sababu kamala, zai fi kyau da mutum. Hajiya ga Allah ki haƙuri. Umma ki haƙuri a kai shi asibiti. Ko? Ba abin da ya min zafi. Ya mutu. Ya mutu na ce ina ruwana. Ni na aike shi ya sha. Wani shage ne ya sa shi ya sha shayan. Maganin ɗan shaye-shaye kenan a bar shi haka ya mutu. Aikin banza aikin wofi. Aikin banza kawai da Allah gafara. Zara, lafiya? Umma ce ta ki. A'a, kinga, saurara da Allah ina kuka. Ya haƙuri. Ko ma me zaki min bayani? Ki min bayani in kika daina kukan zan fa fahimta. Ni ma sai ki ta min da hankali. Ya haƙuri. Yawwa. To me ke faruwa? Umma ce ta ki kai yaya Uzaifa asibiti yana ta mai da lafiya sai rawan ɗari yake yi. Kuma cewa dai gwara ya mutu ba ta kai shi asibiti ba. Gwara ya mutu? Inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu da bakinta ta ce gwara ya mutu? Gwara ya mutu? Wai a ina ake wannan al'amura? Wai me yasa take irin wannan abu ne? Gaskiya ban ji daɗin wannan magana da ta faɗa ba. Shi a rayuwa a kowane lokaci hannunka baya rubewa ka yanke ka jefar. Abin da nake so da ke, ki yi haƙuri da kuka. Maza ki je ki fara shirye da na idar da abin zan yi sallah. Kin gane ina yin sallah zan to gidan zamu kai shi asibiti. Kin ji ko? Ki yi haƙuri. Wai ita duniya rayuwa haka take? Ai ba haka. Duk inda naka yake naka ne. Kuma duk abin da yake yi akwai dalili. Ya kamata ka ina Allah ya kyauta. To, kin san da yadda abin zai kasance. Tunda dai maganar Furera din nan mun gama komai mun gama da Musa yin bayanin duk abin da ku tattauna. A ya gama kuma makwaciyar ta zo kina gidan ko? Yi wallahi ta bada shawara. Ra arziki ran albarka. Ko sai ki ga wani gari ko tsoro ko na ce ni ina da sunan gari mai son haka amma ba su inda yake. Akwai nisa ba na ce a to in ba kai ba komai nisan garin ba maganar lafiya za mu tafi nema ba. Inda za a samu lafiya ai sai mu je. Abin da zan ga miki kawai ki zama a cikin shiri. Duk lokacin za a tafi zan magani da ke za mu tafi. Kuma kin san gidan magani. Idan muka je mu san gidan za mu tarar ba za a sallami mu da wuri ba za a sallami mu da wuri ba. Akwai bukatar ki dan tana da mana wani abu da zamu dan yi guzuri. Yi mu tafi da shi ba ba? Yawwa. Wai maganar bikin ne haka ne? Kan ba na sha an kwa? Ban ji ma ka ce ma yayi kyau ba. Wallahi tallahi ni na ma ta. Kin yi kyau. To baka bada kudin liki ba. Saboda Allah kullun liki na a maganar kudin liki nan ba kyau liki nan wallahi. To amma duk da bashi da kyau amma ko a jakata na dan bude na gansa ai dai zan ji dadi. Kuri. Zan tura miki sai ki kashin ki gansa a cikin jiki. A dawo lafiya. Allah ya kiyaye. Allah ya kare. To malam yanzu fa nake niyan turaren kana shigowar ka kenan. To ayyafi to da ban dawo naki ba kenan.
Ni yayin sa fa nake. To musu zaki mun bayan sai da na dano miki magana. Yanzu da ban dawo ba zaki ba. Ni ai malam. Ya isa ka. Sai kin lulluɓa kanki ba. Sannu. Don Allah ki dinga kiyayewa. Kin ga ka'ida suka fa da safe da rana da dare. Kuma na fi sun lokaci ba za ki ba bana nan. Kuma wannan shi ne samun lafiyar ki. To malam, ban kokarta. Ba za ki kokarta ba ki dinga amfani da turaren nan. Kin ga wahalar da muka je a karɓo maganin nan. Idan kika tsalla ka'idar abin zai zama ya faka. To malam. Duk abin da nake na bari saboda lafiyar ki. Ki taimaki kanki. To malam. Ai ba abin wasa bane nan. San abin da ya ban mamaki. Ne ta kiran wayarka. Wai da wadda shi tana rinki amma baka daga ba. Ya haka ne Musa. Wata abin da yake faruwa. Wallahi je dai abin da ba a cewa komai sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye ce cajin ya kare gaba daya. Na dauka na kai ta gurin caji a kashe. Ashe yaran sun kunna ta ni ban sani ba. Wannan karambani ne. Dalili za a kira ka a waya mai muhimmanci kai ba kai kake za a diringi ya shiga amma ko ba daga ba ya kamata ka ja musu kunne wallahi ba daidai bane kuma ni ma da uzuri wallahi ka gajiya wallahi kwana maka ina fama da harira jikin yayi tsanani ya tashi jikin ma yafi na koyaushe tsanani jiya hasbunallahu wa ni'mal wakeel to ai kiran da nake maka ma jiya jikin nata ne wallahi dalilin kiran ki hasbunallahu wa ni'mal wakeel to yanzu Haji Musa me abin akwai wata makocin mu da ta zo ta ga halin da ake ciki sai ta ba mu shawara akwai wata mai magani a wani gari amma garin da nisa kuma ita ga nauce kuma jiyauce domin ta kai mutane kuma an samu waraka kuma tsananin ciwon nasu ya fi na harira amma ta ce garin da nisa ina romu da sunan wani ina romu da wani nisan gari saboda Allah ai ina jin zaka san garin nan ina garin nan wancan garin wancan tsoro ka san gari tsoro sunan garin ka wani ke ji ba ta zuwa ba garin yana da nisa ni na san garin ta kwatanta mun komai da komai ta ce muna zuwa bakin kofar garin mu tambaya duk inda aka ce gidan mai magani ta shahara fitacciya ce kenan kwarai da gaske alhamdulillah to ai mu nisan gari ba shine a gaban mu ba gaskiya ko ina ne inda za ta samu lafiya za mu tafi yadda nake kwanciya hankali na a tashi da hannun kowa a tantance gummai nufin alkhairi idan dan wani ya lalace bai sa idanu ya kyale da hannun sarki riƙon garma ko mutunci ma mai mutunci yake sama har tukwici ma riƙon jin hannu sosai ya fi so shi ma riƙe ɗan wani. Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jikin naki ne? A'a, ki min magana mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sauwaƙe. Ki magana mana. Ai taɓa cewa kulawa ta fi san gayya. Jikin nata ne ko? Ina shigo kaga jikin ne. Kowa a gengeta da hannun kowa a gengeta. Yanzu abin da za a yi. Ina malam yake? Ba ma yana nace zan zo in duba ta ya riga ya fita. Ya fita? Ni. Dama ai shine ma nace bari in zo in ga jikin nata. Yaya? Ba ma yana. Ya fita. Kowa da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa. Dan wani in ya gyaru gani na za a ƙaru
cutar shi za a ƙwaro lalacewar duniya ce. Mu haɗa kan mu tare mu tsira tare junanmu babu bari abin kamar ciki da hannun kowa. Da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa.